Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa Afro YouTube channel. A yau za mu koyar da yadda ake yin calculator using HTML, CSS and JavaScript. Yanzu kamar da kuke gani na gama yin calculator, yanzu ina yin addition nashi. Kamar na sa 10 plus 10 kun ga equals to 20. Yawa, yanzu kamar na saka 20 divided by 5 equals to 4. Yawa, kamar in ce 5 plus 1 equals to 6. Yawa. To wannan calculator kamar yadda nake multiplication yanzu, wannan calculator za ka yi aiki da shi ne a kamar yadda normal calculator ake da shi. Yanda za ka yi calculator da HTML, JavaScript da shi CSS. To kuma calculator na zai aiki yanzu, wannan calculator wani zai ɗora ta online, wani zai calculate din abu ya je online ya je calculation nata. To amma dai yanda za ka yi calculator, yanda za ka sa JavaScript code ɗinka ka haɗa da HTML ka saka kamar da kuke gani gangan jikin yanzu abubuwan da ke daddanna wannan duka in HTML ne. Shi kuma kalan nan inda kamar equal din nan da can wajen C din can na bashi ja, shi kuma ana ce masa CSS ne. Yanda take calculating din abu kuma JavaScript ne. To yanzu ba mu ga yanda coding din yake. Na riga na yi coding din yawa. To yanzu ina cikin CSS file dina, in HTML file dina ba. In ka je cikin HTML file dina ga code din da na yi a cikin HTML file din gaba ɗayan su. Bayan yi dragging down, ku ga yanda in yi ƙasa da layukan nan, ku ga yanda code din yake gaba ɗayan su. Kun ga a cikin row ne na yi duka program din. Yanzu kun ga duk abin da na saka a cikin cikin HTML file ina gashi nan kun gan shi. To yanzu ba in je cikin CSS file ina, sunan file na daman text, akwai text.html, akwai text.wannan CSS. To yanzu daman na riga na gama bayani akan CSS da JavaScript da kuma ita akan HTML. In baka san yadda suke ba dole za ku kuma darasin baya ka je kalla. Yanzu kun ga ina dragging down na code din, kamar yadda kuke gani wannan code din da na je na gyara da shi a cikin CSS ne. Dama CSS ana gyara da shi ne. To ga code din na yanzu kuma JavaScript JS kenan. JavaScript kuma shine duk yayi wannan calculator, in saka kaza ya mun calculate ɗinta, in sa kaza ya mun calculation na shi, duk na yi shi ne a cikin shi JS in kenan. Yanzu kun ga code ina na JS din yawa. To wannan in ka haɗa su gaba ɗaya daman duk za ka yi linkin ɗinsu duka file ɗin. Yanzu bayan tura Chrome ku ga yadda za ta yi aiki. Bayan yi tura shi Chrome yawa, kamar yadda kuke gani zan yi tura Chrome ne a cikin CSS file ɗin zan buɗe shi. Yau in ka dana Ctrl Shift B zai nuna maka browser kai ka zaɓa. Yanzu na buɗe shi a cikin Chrome bayan ƙara girman screen ɗin. Yau kun ga ina ƙara girman screen yanda za mu calculate ɗin kamar balu da muke so mu saka. Yau yanzu kun ga kamar misali in na saka 10 plus 10. Yawa 10 plus 10 equals to 20 ba. Yawa ba mu ga za ta lissafa 10 plus 10 equals to 20. Yawa kun ga ya bada equals to 20. To haka za ka na lissafawa. Misali yanzu in na ce kamar 20 divided by 5 kun ga 4 ne. Yawa 20 divided by 5 equals to 4. Yau kun ga ya bada 4 din. To haka duk lissafi na za ta na lissafa maka ne a cikin CSS. Yanzu kun ga 5 plus 1 equals to kamar 6 ba bayan lissafa. 5 plus 1 equals to 6 ya bada 6. To duk wannan lissafin data shi ta JavaScript da take mana wannan lissafin. Ita kuma kalan nan idan muka gyara abun nan mun gyara shi a cikin CSS ne. Ita kuma kanta interface din gaba ɗaya abun mun ɗauko shi ne daga cikin HTML. To yanda za ka yi calculator kenan. Amma misali yanzu in muka haɗu a part 2 zan yi muku bayani tun daga farko, tun daga inda za ka fara saka ɗaya bayan ɗaya har mu zo inda calculator za ta gama. Yanzu na riga na gama calculator, amma akwai misali part 2 da duk yadda na yi step by step inda na yi program ɗin zan nuna muku. To wannan simple program ne da beginner ya kamata yana irin practical kan ya fara shiga cikin manyan project. Irin kun ga calculator su ne ƙananan project wanda ko da a makaranta kana course in HTML za a ce maka wata ran kai calculator ko kuma something like that dai. To ya kamata as a beginner mutum ya fara irin program irin wannan, yana gwadawa yana ganin ina ne samu matsala ina ne bai samu matsala ba. Ya kun ga duk ko floating point number na hada duk zai bayar. Kun ga na ce 1 plus 1.5 plus 3.5 kun ga ya bada 5. Yanzu kamar na ce 2 times 12 kun ga zai bada 24 ya bayar kuma. Yau to haka dai za ka ta wannan ɗinta. Misali yanzu ina ce 1.5 misali divide by 0.145 kuma ya bayar
75 kai sorry ya bayar kuma. To yanzu mu haɗu a part 2 inda ku ga yadda za a yi tun daga farko har zuwa ƙarshe na wannan. Thank you.